addinin musulunci. Na ji ana cewa duk wanda ya kashe kansa da kansa ya fita daga cikin musulunci. Gidan ubansu ne, ni kuma uwarsu ce. Saboda haka ba su da gidan da ya wuce wannan gidan. Babu inda ƴaƴana za su je. Kin so ki kwantar da hankalinki. Tabbin ta. Ba ki turare ki fesa. Ki ji daɗin zuwa karuwanci. To ina mai tabbatar miki sai mun raya sunnar ma'aiki. Murja ta maye gurbin ɗakina. Kaga ikon Allah. Muna tafiya mota ta mutu. Wato ina cin abincin nan. Yana tafiya. Ina yin sama ina yin ƙasa. Ko kunni na sai wani haka yake. Tabbatar kin gyara gidan nan kafin mu dawo. Ko da zaki fita karki fita har sai mun dawo. To an taba Wa za a bari a abin da gidan? za a dora ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman abin da nake fara da ba haka ne ko? Ba zai yi rashin mutuncin da ake mun a gidan nan ba na gaci. Wallahi ƙarya kike yi. Abin da ki sharri ne ma. Aure da ki sharri ne ma. To wallahi da wallahi idan na yi Allah ya tsine mun. Kun ta ba ta zauna a gidan nan. Idan kuma ka ce ba za ta zauna ba in tattara ƴaƴana da kanwa hawan kanka. Me saki? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allah ya isa. Allah ya isa tsakanina da kai.